Na san akwai talla yarinyar da ba ina san ta kwanaki na tura sadakin ta. Maganar da ya faɗi na ƙarya ne baby na ni ba mawaƙi ne duniya ta sani ni sai ne Kaduna City kan sani ki zo ki biyo ki zama superstar a hankalin maza da sai mota. Baby na ni ne MK ga ni da keke har ma mota. Zo ki bi ki sha gata zamani ba shi da kofi. Maka da zafi kwana nan wanci da sadaki ai da miki. Yankin nan mu bashi da yin gadi mu samu ƴan ƙauyen nan gadi ita da ma ake shi a soyayya ki so ki wuce shi a soyayya ki duba sarka ga takalmi kina gani na ni sai ne a hankali maza ki dan huta. Wai shi a wajen ke yar fadi maganganu ba amfani. Ni da dai an kai kai gadi ki zo mu je ki gane zamani. Baby na dai yar hutu ne maganganu duba na ta ban tun da kana ce yanke ni ne baby na nuna mun gwanin naki sarauniya ce kyakkyawa ce a kan ki to ni dai zan nace. Kai ma zan nace.